Hasashen 'yan matan banza da kayansu bincike ya nuna cewa idan kana son ga mata mayan maza da rashin son zama aure jaka mai da ni. Idan kana son ga mata da son samari 'yan wani gari a haɗu da saurayi aka kashe maka kuɗi ga iya soya jaka raha. Idan kana son ka ga 'yan mata farfaɗo da mashiwa sha hoda babu kyau jaka zai girma. Idan kana son ka ga 'yan mata da rashin iya diresin ga bala'in ya gaskiya jaka tilli. 'Yan mata ga kyau ga fari banza babu farin jini jaka sabon birni. Idan kana son ka ga mata da rashin kyau da masifar faɗa rashin son zama aure jaka maƙeri. Idan kana son ka ga mata da yawan da rashin tunani da yawan faɗa da samari je ka bala. Idan kana son ka ga 'yan mata da rashin son maza ga bala'in yan gaskiya je ka salawai. Idan kana son ka ga 'yan mata da son aure da rashin hankuri je ka baku. 'Yan mata da rashin wayewa da masifar son zuwa birni je ka garadi. Idan kana son ka ga gari da ƙananan mata masu hankali je ka babban jori. Rashin fahimta da wa samari ƙara je ka runtuwo. Idan kana son ka ga 'yan mata da son zuwa kasuwa ba a sayarwa je ka yarma. Gari da mata ƙanana ga bala'in son aure ga haƙuri je ka balu. Rashin aje hankali da son aje sana'a bakin titi je ka tungan billa. Idan kana son ka ga 'yan mata da taron mashin ya tsaya a ruga da gudu a shigira je ka jola. Idan kana son ka ga mata wayayi da rashin sanin girman ga bala'in kudu shan kwaya je ka midil. Idan kana son ka ga 'yan mata da rashin iya kwalliya ga bala'in son fasi je ka ramboga. Idan kana son ka ga mata masu hankali mayun maza ga kula da addini je ka sunkuru. Idan kana son ka ga 'yan mata da son barin gari wajen kai sana'a je ka rabere. Idan kana son ka ga mata marasa iya magana da rashin sanin girman manya je ka ramaji. Idan kana son ka ga manyan mata ba aure ba son aure je ka gangaren gara. Idan kana son ka ga mata da kula da addini ga sako kasuwa ba a dawa sai rere je ka wuriyasi. Idan kana son ka ga mata da masifar son maza ga bala'in waɗa je ka kiraki. 'Yan mata da rashin hitowa hira da rashin abin da za a gama samarin je ka rasha. Idan kana son ka ga 'yan mata haɗaɗɗi ga iya kwalliya da rashin ibada je ka bajiwa. 'Yan mata da kiran maza da rashin abin da za a gaya mazan je ka tudun wada. Idan kana son ka ga mata da masifar son kai sana'a ba a dawa sai dare kuma ba a sayar ba je ka bullaku su. Idan kana son ka ga mata da masifar son fasi da son barin gari zuwa makaranta je ka rije iska. Idan kana son ka ga mata babbaƙu da rashin shawa hora je ka jugan biri. Idan kana son ka ga mata da masifar son jera da samari je ka mawdi bere. Idan kana son ka ga mata wayayyu ga iya kwalliya ga kuriyar makaranta ga rashin kula da addini je ka nasarawa. 'Yan mata da rashin wayewa da masifar son samari 'yan kabu je ka gyalle. Idan kana son ka ga 'yan mata da masifar son fasi ga yawan sa ƙaramin jabi je ka lokos. Idan kana son ka ga maza da yawan yi wa maza filashin a kira su ki ɗoka je ka tudun wada. 'Yan mata da faɗa da samari ba a shiryawa sai daren sallah je ka tsohuwar kasuwa. Idan kana son ka ga 'yan mata da rashin wayewa da masifar hankuri je ka kwadarku. Idan kana son ka ga budurwa da samari 3 ko 4 je ka makwalla. Idan kana son ka ga mata da rashin yawa ga masifar faɗa je ka walwalore. Idan kana son ka ga mata da rashin ƙarfi ga bala'in son faɗa je ka sambisa. Idan kana son ka ga mata da masifar tallan sana'a ana tafiya ana yanga je ka unguwar makabarta. Idan kana son ka ga 'yan mata da ɗaukar kai ga bala'in rashin kyau ga kula da addini je ka in wala. To jama'a a nan ne mun kawo ƙarshen hasashe 'yan matan mun zara kewayensu. Wannan na basu ji nasu wasu jira mu a katon na gaba kamar irin ni da kaina gani gawa ne kama da wani suna nan tafiya insha Allahu. Ni nan na kuma na shaɗatar da ku hasashe 'yan matan mun zara kewayensu galadi nake cewa haza wa salam Allah shi ba mu tare.